Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. A rahotannin da muke samu kuma, a bayanan da Dauda Kahutu rarara yayi a kwanakin baya-bayan nan, ya ɓarowa kansa babban ruwa wanda ba a tunanin zai iya tare wannan rigima da ya taro. Wanda ya furta cewa gwara shugaban ƙasar Najeriya mai ci a yanzu da tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Janar Muhammadu Buhari, wata ukun zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmad Tinubu, ya fi shekara 8 ɗin da tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya yi. A yanzu dai tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya maka Dauda Kahutu rarara a gaban kotu, da kuma ci gaba da gabatar da bincike a gurin mawaƙin don jin wannan maganganu da ya faɗa shin da gaske ne, don sun yi tsamari a gurin tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Janar Muhammadu Buhari. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika idan shine farkon shigowarka wannan tasha, na farko ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labarai da dumi su a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya cikin harshen Hausa zalla. A rahotannin da muke samu, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya maka Dauda Kahutu rarara a kotu, da kuma ci gaba da gabatar da bincike na DSS a kan shahararren mawaƙin na ƙasar ta Najeriya Dauda Kahutu rarara akan wasu batutuwa da yake bayyanawa, na wanda yake cewa wata ukun Tinubu ya fi shekara 8 ɗin da tsohon shugaban ƙasar ya yi a ƙasar ta Najeriya. Duk da dai mutane suna ganin ta dalilin tsohon shugaban ƙasar Dauda Kahutu rarara ya ɗaukaka har ya zamto cewa ko a ina a faɗin ƙasar ta Najeriya an san shi, amma kuma a yanzu ya bula mai ƙasa ido. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labarai a duk inda suke.